Ya za a yi littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na 7. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda shi kuma Bahago ya ƙi yarda sai da ma ya gama tsoratar da shi tukunna ya mayar ma da bindiga aljihunsa ya bar gurin zuciyarsa space. Bai gama ɗan iskan ma da zai taɓa martabar iyayensa kuma ya haƙura ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata masu saurare, idan ba ku manta ba yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Musamman ma kawunsa ɗan Lami wanda ya sadaukar da rayuwarsa a kansa, shi ne yau aka wulaƙanta aka tozarta shi aka rufe shi a sel. Don haka ma sai ya yi ƙudurin wani abu a cikin ransa domin dai ya ƙara ma ƙuntata wa Alhaji Lawan ɗin. Tun da na samu labarin rushewar auren hankali na ya kwanta, sai dai kan naji ciwon tozarci da aka yi wa mahaifina don har ma kuka na yi a lokacin da ya shigo gida. Jikinsa duk ƙura da cizon sauro, ya yi zuru-zuru saboda fargaba da tashin hankali. Babu abin da yake nanatawa sai inna lillahi, Tokar kuwa sai tsitsinewa take yi tana aibata zuri'ar Alhaji Lawan gabaki ɗaya. Alhaji Lawan jikinsa yana rawa ya shiga gida kai tsaye ɗakin yaron ya nufa lokacin duk ma sun yi bacci. Ya tashi Sakinar yana tsaye a kanta har ma ta wartsake. Ganinsa ya sanya hankalinta ya tashi. Dama ta yi tunanin haka za ta faru, tunda Bahago ɗin ya faɗa mata iyayensa za su zo neman aurenta, take jin ma wani alhini da damuwa saboda sanin halin babansu. Faɗa ya rufe ta da shi ya kuma jaddada mata cewa tun wuri ma ta rabu da yaron idan ba haka ba za ta zo ta fuskanci ɓacin rai mai tsanani. Kwana kuka ta yi da sassafe muna karya kumallo sai ga ta cikin gidanmu fuskanta a kumbure da ido ya yi lahu-lahu. Tokar ta kalle ta da faɗin wace ce wannan da zaki shigo mana gida katsalandan babu sallama. Ta zube a gaban Tokar ɗin tana ta rusa ihu. Ni kam ɗauke kaina nan ina ci gaba da kurɓar kunu na hankali na kwance. Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ina son shi. Ba laifina bane abin da ya faru. Rayuwata tana cikin garari idan ban mallake shi ba. Tokar ta riƙe hannuwanta tare da cewa daga ina kike ko dai kin yi ɓatan kai ne. Kallonta na yi ba tare da wata damuwa ba na ce Tokar kada ma dai ki ce min baki gane ta ba. Sakina ce fa budurwar Bahago, 'yar gidan Alhaji Lawan, sai ta sha kunu ta ɓata rai ta zabga mata rara da cewa 'yar nan aike ko ke kaɗai kika ma rage a duniya Bahago ba zai aure ki ba. Mai za a yi da irin ku marasa kirki masu girman kai da tozarci? Ki daina zubar da hawayenki a banza, Bahago ba zai aure ki ba. Hawaye wani na bin wani ta ce wallahi muna son juna, laifin babanmu ne. Kuma ni zan aure shi a haka ko da ma bashi da sana'a zan iya zama da shi, ni ina son shi domin mun riga da mun tsara rayuwar aurenmu. Don Allah ku yi mana haƙuri, ku mana haƙuri mu auri junanmu. Yadda take kuka da magiya akan namiji abun ya bani tausayi da dariya, na dinga kallonta ina mamaki ko ina jiji da kanta. Ina wannan jiji da kan nata ya tafi? Yarinya 'yar girman kai da izza. Yau wai ga ta a gabana tana gurshen kuka, gaskiya kan a gaishe da soyayya. Tokar faɗi take wannan jaraba har ina yarinya kin zo kin dame ni da koke-koke da safiyar Allah ta'ala. Ke Jamila je ki ɗakinsa ki kira shi domin dai bana tsammanin ma ya mata shi daga bacci, ki je ki tashe shi. Ya zo ya raba ni da wannan mayyar yarinyar, ta sani a gaba sai min kuka take ban san dalili ba. Cikin zuciyana na ce Tokar ba a ci miki bashi, ba a yi miki baki mayar ba, ballantana ma an taɓa ki? Domin na ga ya za ta kasance. Da sauri ma na tashi na nufi ɗakin nasa da ke sauran gida, zuciya ta fes na jin daɗin ganin yadda ma Sake nake kuka wiwi, kuma ina addu'ar Allah ya sa shi ma uban gayyar ya yi mata rashin mutunci tun da halinsa ne. Tashinsa kenan daga bacci na shiga ɗakin, yanayin da yake ciki ya sa ma na yi saurin kawar da kaina, gabana yana faduwa. Fuska ya ɓata tare da cewa menene, ba tare da na kalle shi ba na ce Tokar ce take kiranka. Wani sharrin kika ƙara ƙulla mini da ake nema na da sassafen nan? Girgiza kaina na ce a'a, budurwarka ce ta zo tun ɗazun ma tana hana mu sakat, sai kuka take yi tana ta gangano, shi yasa aka ce in kira ka. Yayi jim yana kallo na kafin nan ya ce wai kina nufin Sakina? Na ce eh mana. Da sauri ya ce ubanta zan yi mata dan uwarta? Cikin zuciyana na ce an zo gurin. Dalla malama ki fita ki bani guri munafuka kawai, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri na juya domin dai fita daga ɗakin da faɗin sai ka ce ma wani ɗakin kirki
da har ake koran mutum a ciki. Ko da ya fito bai saurare ta ba sai da ma yi wanka ya kimtsa jikinsa sannan ya shigo ɗakin fuskarsa a murtuƙe. Ba zato ba tsammani Moga ta tashi da sauri ta rungume shi tare da fashewa da sabon kuka. Tokar ta dinga tafa hannuwa tana sallallame inda take shiga ba nan take fita ba. Ni kuwa ido kawai na zuba musu ina kallon ikon Allah yayin da yake kokarin cire ta daga jikinsa tana ƙara manne mishi. Da ƙyar ta sake shi amma ta riƙe hannuwansa gam, ruwan hawaye yana ta karkaina akan kumatunta. Sosai ta bani tausayi a lokacin, kuma na tabbatar da cewa soyayyar da take masa ba ta wasa ba ce. Rarrashin ta ya dinga yi har ma ta yi shiru, ya ja hannunta suka fita daga gidan. Inda Allah ma ya taimaka ma iyayenmu maza duk sun bi sun fita, mahaifiyarsa kuma tana can gurin ta tana aiki. Ita kuma baba iyame ta tafi makaranta da yake tana koyarwa a wani firamare, shi yasa ma aka gama wani abun ma bai gifta ba. Bayan fitar su daga ɗakin Tokar ta dinga faɗin yarinyar nan yar iska ce, tana so ta lalata mini yaro. Ta rungume shi sai goge masa nono take, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi kuma jikinsa duk ya bi yayi sanyi, idanuwansa sun sauya kala sun yi ja. Jamila ko baki gama abin da ya faru bane? Jamila, wai ke kan baki ganin abin da ke faruwa ne kin yi shiru? Na ce ga babban ɗan iskan nan a cikin gidanki Tokar. Ki ma daina aibata yaran mutane bayan ma ga abu nan a tare da ke. Dama can sun saba rungume to dan ma sun yi a gaban ki, kin gani ai ba wani abu bane. Bahago ne fa babban dan iska kuma kin sani. Ta ɓata rai tare da cewa wato dai ma Jamila har yanzu ma ba za ki kyautata wa dan uwanki zato ba ko? Ki daina yi masa kazafi. Na ce zan daina amma sai ranar da ke ma kika yarda da cewa jikanki fasiki ne. Cikin ɓacin rai da takaici na faɗi maganar. Kuma ban saurari jin wani abu daga bakinta ba. Na tashi na fita na zauna tsakiyar gida, zuciyana kamar ma ta tsage saboda ɓacin ran abin da ya faru tsakanina da yarinyar. Duk abin da Tokar ɗin ta faɗa ma na gani a jikinsa da canzawar launin idanuwansa, sai kawai zuciyata ta shiga zargin wani abu. Zumbur na tashi na kama hanyar ɗakin nasa da ke zauren gidan namu. Kwance akan cinyarsa na same ta, shi kuma ya tallafo fuskarta yana share mata hawaye da take zubarwa. Cikin jajircewa da ƙoƙarin danne abin da ke cikin raina na ce, me haka? Wannan ai rashin arziki ne. Salon kawai ka janyo mana abin magana a idon duniya. Kallo na yayi da jirkatattun idanuwansa ya ce, me kika gani muna aikatawa? Gashi nan kuwa ka rungume ta a jikinka? Ko hakan ba laifi bane a gurinka? Kafin yayi magana ta riga shi da cewa, kin ga Jamila, kada ki yi mana sharri, dama na fahimci kamar ma baki a ƙaunar al'amarin nan da shi. To insha Allahu sai mun yi aure, sai dai ki duk abin da zaki. Murmushin takaici ne na ce to me ma abin bakin ciki a nan? Mutumin ƙwarai shi ake wa san barka. Wannan kuma idan kin aure shi to ki rubuta ki aje cewa kin auri ajalinki, wannan shine abin da zan iya faɗa miki. Jiki a sanye take kallon sa, da alama furuci na ya girgiza ta. Tsaki mai tsayi ta ja tare da faɗin. Tsaki mai tsayi na ja tare da faɗin zan shaida wa kawu Sammani duk abin da ka aikata, domin dai ba zan yarda ka janyo masa zagi ba. Ganin yana yunkurin tashi da sauri na fita daga ɗakin, raina a matukar ɓace tare da tunanin tsantsar soyayyarsa da na gani a cikin idanuwan Sakina. Tun da haka ta faru yake nan da ni, idan ina magana ko ba da shi nake ba sai ya sanya bakinsa. Na lura duk taurinsa yana jin tsoron fushin mahaifinsa. Ba komai ne yasa yake shiga sabgata ba sai don kada ma na faɗi halin da na gansu da budurwarsa, wanda ni tun a lokacin ma na watsar da maganar, musamman ma da na lura da cewa maganar da na yi musu a lokacin ta sanyayar musu da gwiwa. Anti Hamida ce ta zo gidan, muka zauna a ɗakin Tokar muna ta hira sosai. Ta kawo Tokar ɗin kayayyaki masu yawa har da ma kayan shayi, madara da bombita. Wannan ya sa Tokar ba ta yi jayayya da abin da ta zo mata da shi a take a lokacin, ta amince da buƙatarta. Sai dai shigowar Bahago ɗakin al'amarin ya lalace, don yana jin maganar da muke yi ya fara surutai yana ƙoƙarin yi wa Anti Hamida rashin kunya. Duk ya wani tayar da hankalin shi wai babu inda zai je. Jin hakan sai Tokar ɗin ta biye masa, wai idan mata tafi waye zai dinga taimaka mata. Raina a ɓaci na ce wai ke kan aure na ne kake yi da zaka takura ma rayuwata? To bari ka ji, wallahi iyayena ne kawai za su hana ni abu na hannu. Gwara ma ka daina damun kanka in har akan lamarina ne. Ashir ya lailayo ya ɗura mini yana ƙoƙarin kai mini duka. Anti Hamida tana riƙe da hannunsa. Sai na ji wasu hawaye masu zafi sun cika idanuwana. Wai shin yaushe ma zan samu 'yancin kaina ne? San bana da wani daraja da galihu a gidan? Bani kuma da ra'ayin kaina? Fita wannan sai ya sa mini ido, bayan shi kullum yana waje. Wallahi ba zan lamunta ba. Ganin yadda yake ta hankoro
wai dole sai ya dake ni, ya sanya na tashi da sauri na ɗauko wata sandar labule da ke jingine a jikin kusurwa na riƙe hannuna, hawaye na zuba. Na ce anti Hamida ki daina hana shi duka na don Allah, wallahi sai na rotsa masa kansa, ai ba ubana bane shi da zai ginda min sharaɗi, kuma ba aure na yake ba. Ganin abun ya taɓe ya sa anti Hamida ɗaukar wayarta tare da cewa bari na kira babanmu a waya in shaida masa abin da kuke, tunda dai ba kwa jin magana. Dama laifin ba na kowa bane sai kai mara mutunci. Jin hakan yasa ya kama hanya ya fita daga gidan yana wani irin huci, domin ya ji an ce za a kira baba. Yana fita na fara da kayana cikin akwati. Tokar faɗi take, Jamila na faɗa miki ba inda zaki je, tunda dai Bahago baya so to sai ma ki haƙura, kuma ai da gaskiyarsa idan ma kin tafi waye zai dinga taimaka mini? Kina ganin halin da nake ciki ma na rashin kafafuwa ga tsufa? Uffan ban ce mata ba, domin a lokacin na riga da na yanke hukunci tsakanin su biyun babu wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan anti Hamida, matukar ma ba iyayena ba. Hanyar fita na kama da akwatin kayana a hannuwana na ce anti Hamida ina jiran ki a waje. Ban saurari jin maganar Tokar ba, da sauri na fice daga ɗakin. Can na hange shi zaune akan dakalin wani gida da sigari a hannunsa yana busawa. Ga yara sun zagaye shi, da sauri na ɗauke kaina, gabana na dukan uku. Ganin shi yana ƙoƙarin zuwa gurin da nake ya sanya na fara addu'a a zuciyata. Dan akuya ne zai iya mini rashin mutunci a gurin. Sai na yi saurin shiga sauro na tsaya. Ban fasa neman tsari da shi ba. Wato baki ji magana ta ba ko? Ya faɗa a lokacin da yake shigowa sauro. Ɗauke kaina na yi daga kanshi. Sai ya fara kokarin kwace akwatin da ke hannuwansa tare da cewa babu ma inda zaki je, na faɗa miki. Ita ma anti Hamidar munafuka ce, ina za ta ajiye ki a wannan tsukakken gidan nata? Ga ki ke ba karamar halitta ba, ga kuma mijinta yana zurga-zurga a gidan. To mu ba jahilai bane, muna da ilimin addini daidai gwargwado, ba za mu ga barna mu yi shiru ba. Cikin jin haushinsa na ce wai to ina ruwanka ne? Kai ka fi son na zauna kullum kana cusguna min ko? Ba ka so na samu walwala? Don Allah mai na tsare maka a cikin duniyar Allah nan? Ba za dai ki je ba, na riga da na gama yanke hukunci. Cikin gadara yake magana yana fisge akwatin hannuwana. Na sa ƙarfi na ture shi tare da matsawa gefe. Allah ya yi mini tsari da kai. Allah ya yi mini tsari da kai. Cikin rawar murya na yi maganar don ma na san na rasa ma yadda zan yi ma da masifarsa. Hannuna ya riƙe na jana wai sai na shiga gida. Turjewa na dinga ina dukan shi. Anti Hamida ta fito ta gama abin da muke yi. Ture shi ta yi tana hararansa da faɗin sha kawai. Dalla malami ba ni hanya na wuce. Ya riƙe hannuwa katamau ya ƙi saki. Ido jajir ya ce ki ƙwace ta daga hannuwana idan kin isa. An faɗa miki ba za ta je ba. Kin nace wai a ina ma za ki aje ta cikin wannan tsukakken gidan naki? Ki bari ki samu wadata tukunna sai ki duk ma yadda kike so. Ki yadda ma za ki nemi suna. Yanzu kan dai kan baki da iko. Anti Hamida ta nuna kirjinta ta ce ni kake wa cin mutunci? Ɗauke kansa yana jan tsaki tare da sake damƙe hannuwana. Wannan masifa Allah ka yi mini maganinta. Cikin wani irin yanayi na furta magana. Muka tsaya cirko a soron, domin dai ni da Anti Hamida babu wanda yake da ƙarfi da zai iya haɗa ƙwanji da shi. Ta kalli ni tare da cewa ki haƙura ki koma gidan, zan yi maganinsa. Da sauri ya ce za mu yi maganin juna dai. Ko kallonsa ma ba ta yi ba, ta kama hanyar fita, ranta yana suya. Ki ci busu kai da kawu Sammani. Da sauri ta dawo cikin sauro tana yi masa sannu da zuwa. Bahago da sauri ya saki hannuwa na ya matsa gefe. Ni kuma a lokacin wani irin kuka ya kwace mini, na zube a ƙasan gurin tare da haɗa kaina da gwiwa. Ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinsa ya tashi ainun, sai ya dinga tambayan Anti Hamida abin da ya faru, domin tun da ya shigo ya fuskanci wani abu. Ai kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, duk ta bi ta warware masa komai, wanda a lokacin Bahagon ɗin ma ya shige ɗakinsa ya zura sakata. Kawu ya girgiza kansa cikin takaici ya kalle ni, yana rarrashi na tashi na goge fuskata muka fita daga gida. Shi kuma ma ya shige cikin ransa a ɓace. Addu'a ita kaɗai zai lazumta, domin ita ce ma mukamin mumini. Yana roƙon Allah ya gajarta ma yaron nasa wahala. Sati na biyu a gidan Anti Hamida, zaman gidan ya gundure ni saboda wasu halayya na mijinta kwata-kwata ma ba su kwanta mini a rai ba. Mutum ne shi mai kallon tsiya, kuma duk lokacin da zan haɗa idanuwa da shi sai na ritsa shi yana kallo na, to sai hakan ya fara damuna. Na fara kiyaye haɗuwar mu, sannan kuma ga gida da ƙarami. Duk lokacin da zan yi wani uzuri muddin yana gidan ba na iya sakin jikina. Dalili kuma kullum kallon ƙurilla yake yi mini.
ita Anty Hamida san ma bata fuskanci komai ba, ni kuma ina jin tsoron faruwar wani abu, sai kawai na yanke shawarar tafiya gida. Ta tambaye ni dalili na hau da wurwura. Kai tsaye dai ba zan iya furta mata cewa saboda mijinta na yanke wannan hukunci ba. Ganin ranta ya fara ɓaci yasa na janye maganar tafiya, don gaskiya a duniya ina gudun fushinta kamar yadda take gudun nawa, sai dai kan ina taka tsantsan gurin gujewa wani abu da zai haɗa ni da mijinta. A can gida kuma Tokar ta tashi hankalinta kowa lallai sai na dawo gida, dalilin da ya sanya kenan ta turo Bahago da niyyar ya tafi da ni ko da ƙarfi. Na ji daɗin hakan, sai dai kan ban nuna a fuskata ba, kawai dai na zuba masa idanuwa ne a lokacin da ya zo gidan yana tokare a bakin kofa yana yi wa Anty Hamida tijara, wanda har sai da ma idanuwa na ciko da ƙwalla saboda jin zafin rashin mutunci da yake mata. Gaba ɗaya ya raina ta, baya ganin girmanta, don ma tana a matsayin saƙuwarsa. Ya kalle ni tare da cewa ki haɗo kayanki mu tafi. Kin ji ko? Zaman ya isa haka, kawai kin zo gidan mutum kin yi gososo da ke, ko kunya ma ba kya ji, kina cinye musu abinci. Me na sama ma ya ce ballantana ya ba mu na ƙasa. Ya ƙarasa magana idanuwansa tsaye a kaina. Na ce ka je kawai, zan dawo gida gobe. Ya zabura jikinsa har karkawa yake, ya ce ke kina buƙatar duka, na ga alama ko? Kin san ma ba na son jayayya ko? Don haka ma ki shirya kayan ki ma mu tafi ko na ci. Ya ƙarasa magana da zagin uwata, dama ita ce ma marainiyar wayonsa. Baya zagin ubana, amma uwata ba irin zagin da baya mata. Kallonsa ne da cewa ni na san ma muhimmancin iyaye tare da na gaba da ni. Ba zan mayar maka ma da martani ba, gida kuma ba zan tafi ba sai lokacin da na yi niyya. Idan kana da kwanjin ɗauka na to bismillah ɗauke ni. Ban yi aune ba, kawai na ji ya cakume ni, kuma gaba ɗaya hannuwansa biyu a ƙirji na ya sauke su. Yana ƙoƙarin sani a kafaɗa duk da girma na kuwa. Na fara naushinsa a sassan jikinsa, ina ƙoƙarin dira ƙasa, yana ƙara cakumata. Anty Hamida da sauri ta zari igiyar guga ta fara zabga masa a bayansa ko a jikinsa, sai da ya sani a kafaɗa ya tallafe mazaunaina da kyau, kawai ya kama hanyar fita. Anty Hamida ta ruga a guje ta je ta rufe kofa. Faɗi take, wannan yaro ban san irinsa ba wallahi, wataƙila dai kan ma ba shi kaɗai ma yake rayuwa ba. Ni kuwa cizo na gartsa masa a kunninsa, ina kuka tare da dukansa. Ka sauke ni dan iska azzalumi, ka sauke ni azzalumi kawai, macuci, Allah ya isa mini. Ya dire ni a tsakiyar sauro, muka yi cirko ya zura hannayensa cikin aljun wando da ke jikinsa yana kallon mu. Cikin tsantsar takaici da bakin ciki Anty Hamida ta ce, Ali ka zo har cikin gidana kana zage na ko? Shiru yayi bai ce komai ba. Ta ci gaba da cewa ko babu nasaba da dangantaka tsakanin mu ban cancanci wannan cin zarafin ba, amma kai baka kunyar tozarta ni a ko ina. Wai shin me ke damun ka ne? Yayi shiru har yanzu idanuwansa yana kaina. Ina ta rusan kuka, ina jin bakin ciki. Na ce Anty Hamida ni fa zan iya shan fiya-fiya ko kashin bera na mutu saboda wannan. Na faɗa tare da nuna shi da hannuwansa. Magana ta bata ba su tsoro ba. Magana ta ba su tsoro gaba ɗaya. Ganin haka yasa na zabura da gudu ne cikin gidan ina ihu. Gadan rijiya na nufa, wani uban ihu da ya kurma sai da gidan ma ya amsa. Yayo kaina a guje. Igiyar guga ta daɗe shi ya faɗi a gurin. Ni kuma na buɗe rijiya na zura ƙafafuwa na biyu ciki. Anty Hamida ta fashe da kuka tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ta bi ta ɗimauce. Ina kuka da majina da hawaye sun haɗe. Na ce Anty Hamida ki yafe mini, sai mun haɗu a Darussalam. Kawai sai na saki murfin rijiya. A lokacin ni kaina a ƙidime nake. Na san idan na faɗa rijiya na mutu a wannan sanadiya, na tashi a matsayin kafura kenan. Wannan dalili yasa jikina har karkarwa yake. Hannuwa ɗaya ya zame duk jikina yana a cikin rijiya. Hannuna da ke a riƙe da dandamalin rijiya ya riƙe katamau. Ya zura hannuwansa jikinsa sikirma yake, yana haɗa zufa. Ya ce, don zatin Allah kada ki fada, kada ki yi mana haka Jamila, idan ni ne matsalar ki na rantse da wanda raina yake a hannunsa na daina bata miki rai. Ke idan ma ba kya son gani na ma gaba ɗaya zan tattara na tafi Lagos, amma kada ki yanke wannan hukunci, zan shiga garari, sannan kuma babanmu Ɗanlami zai shiga damuwa. Kada ki manta fa ke kaɗai ya haifa, kada ki masa haka. Ya ƙarasa magana da wani irin rauni da sarewa. Idanuwansa sun yi jajur. Ya riƙe hannuwa dukkaninmu da ƙarfinsa ya riƙe hannuna.
Jikina ya yi sanyi, fargaba da tashin hankali su suka dabaibaye rayuwata baki ɗaya lokacin. Na juya na kalli nisan rijiya da ke cike da ruwa tunjim. Na sake shiga tashin hankali. Lokacin ne na fara nadama, na riƙe hannuwansa katamau, ya riƙe nawa. Kafaɗuna suna jale-jale. Haka. To, bari mu dakata a nan wurin sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 8.